Allah, dangane da matar da take magana akan cewa farin ruwa yana fitowa daga gabanta, bayan haka kuma gabanta yana damunta da gaigayi, sannan kuma wani lokaci koda wajen saduwa da mai gidanta takan ji ciwo, takan ji zafi, har ma wani lokaci ba ta kaman son ma ya kusance ta. To wannan matsala ne na infection, sannan kuma za ki iya ki amfani da wani abu guda ɗaya zuwa biyu. Abu na farko, za ki nemi itacen da ake kiransa zi'itir. Akwai icen da ake ce masa zi'itir, yana nan a kasuwa wajen masu sayar da itatuwan suna ana samun shi. Za ki gan shi wani kore, kamar yadda yake kallon sa, ga fotonsa na a gefe kina kallon sa. To wannan shine idan kin je za a baki shi, ko na 200 kika siya, za ki zo ki daka shi. In kika daka shi sai ki samu wato ainihin cokali karami guda ɗaya ki ɗiba. In kika ɗebi cokali karami guda ɗaya sai ki samu farar zuma farar saka fara. Idan kika same ta zuman, sai ki samu kaman cokali 4 ko 5 na zuma ɗin, sai ki samu wannan karamin cokali na garin wannan itacen. Bayan kin daka kin tankare, sai ki hada, ki gauraya. Kowane dare in kin zo kwanciya za ki matsa shi a gabanki, ko in ce ki saka a ciki a gabanki. Wannan shine za ki yi amfani da shi wajen sawa a gaba da izinin Allah subhanahu wataala. Wannan farin ruwa da yake zuwa da wannan kaikayi da kike ji, da wannan zafi da kike ji wajen saduwa da iyalinki, insha Allah za ki bar shi. Sannan kuma itatuwan da muka yi magana a kansu wanda za a dafa a sha, wanda muka yi maganar su a baya, waraku gar da ainihin waraku zaitun da zanjabil, haulanjan da kanumfari da kuma habba kaɗan, wanda za ki sa zuma su ma ki tafasa su da ruwa lita ɗaya kina shan su. Wannan da izinin Allah subhanahu wataala, idan kin lazimci wannan, duk wani ciwon inda na infection ne, wanda ya hana haifuwa, da wanda ke sa ciwon mara, da wanda ke sa dukkan wata matsala dai kamar yadda mata suke fama da shi, insha Allah an wuce wurin in Allah ya yarda. Bukata kawai ki lazimci yin wannan abin na tsawon lokaci. Matsalan da muke fama da shi, in mun yi amfani da magani wata 1 wata 2 an samu sauki, sai a yi biris kawai a watsar da shi, ko kuma yawan cakuɗe magunguna, kece wancan, kina cikin wannan baki gama ba a ce ga wannan, kana cikin wannan baka gama ba a ce ga wannan. To ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ka tsaya akan magani guda ɗaya, ka ɗauki lokaci mai tsawo kana amfani da shi, insha Allah.